wato yanayin cikin dajin nan dole sai na sanar da ka wani abu guda. Ka kula sosai saboda akwai bakajen aljanu a ciki. Sannan akwai ɗaya daga cikin almajirai na da cikin wannan daji da muke tare da shi. Zan kira shi zan kaddamar da kai a wajensa saboda yanayin abin da zai je ya dawo insha Allah. Ba na irin sarki mangal kana ina gari na zo ya saƙon da na baka jiya. Na tura aljani dan kuimanu ya ƙara wa yariman wacce masarautar rahin lafiya. Mu ai ba a ja da mu a zauna lafiya. Kira mun aljani dan kuimanu ya zo. Aljani dan kuimanu sama kum ƙasa kum. Saka shugaba na je na kuma aikin da kasa jinya tana nan fara da wuce. Aikinka yayi kyau dan kuimanu. Aikinka yayi kyau dan kuimanu. Akwai matsala. Jaruman nan sun shirya suna nan za su tafi kogon tsafi domin su nemo yarima magani. Afaferatan. Ai ko da sun samu wannan magani ba zai musu. Akwai wani bakon jarumi yana nan wai shi Shefar Kasim mabocin addinin musulunci da alama zai iya rusa mana shirin mu. Shi ma yana nan ya tafi neman kogon tsafi dan ya nemo wannan magani. Wannan karkada muka bar mu da shi. Mu muka sanya za mu yi da shi. Haka yake. Domin shi wannan na harin dama ta dole shi ba. Wato gaskiya da kuma adalci halaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kasance ne gaskiya da adalci. Saboda ko lokacin da a zamanin Allah ana yaƙi, akwai wanda aka je yaƙi aka dawo saboda tsabar gaskiya manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Amma ni bawan Allah sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya an yi rabo an gama rabo tas saboda ya kunta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shi wannan abin gaskiya ba adalci ba. Yace shi ba adalci ba. To kaga dole duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an masa yayi adalcin da gaskiyar. Bai adalci ne da gaskiyar. To amma a cikin sahabbansa aka samu wanda yawan ya masa wannan izgin. To haka ma dole shi ne ya bakin kokarin mu na ke gaskiya da kuma adalci. Da za ku shiga jeji domin ku samo yarima magani. Duk wanda ya samo yarima magani zan ba shi auren gimbiya da kuma rabin gari. Amma ku san ni da sanin kan cewa jejin nan akwai mugayen aljanu, sai jarumin gaske shi zai samu wannan magani. Sai ni jijiya ɗan sarkin Zamzala. Gaishe ka sarki. A izinin abun bauta, ni zan nemo maganin nan. Sarauniya ta wace da rabin gari. An gaishe ka sarki. Sai ni wanju ɗan gida hayaƙi, ni zan ci wannan gasa da samo ɗan sarki magani. Sarki na gaishe ka. Ka sa ranka gimbiya ta wace. Kuma yarima kamar ya warke. Me aka yi? Ina ne jejin? Ina ne bamu shiga ba? Ina ne bamu kwanta ma ba? Na gaishe ka sarki. Sai ni Maharas ɗan gidan sarki Kasim. Gimbiya ta wace, a shirya min ita, a gyara min ita, kuma a ware min rabin gari na domin a cikin garin zan tare. An gama. Babban sarki. Sai ni Ado ɗan sarkin Udayya. Ba kyau ba daɗi. Ko ya ja da mu zai ci ƙasa. Ka kadarta ranka yarima ya samu lafiya
takawar gimbiya sarautar mata, kamar gimbiya ta zama tawa. Ina gaisuwa babban sarki. Yanzu na umarce ku da ku je ku samo yarima magani. Saboda haka na sallame ku, duk wanda ya samo magani gimbiya ta sace da rabin gari. Gaisuwa ga babban sarki. Allah ja zamanin babban sarki. Rambo kaya ɓaci, idan aljani ɗan kuibaru. Maza ga su can su ba su, ka je ka tare su kar ka sake kamar kowa da rai. Tahi ka je! Ƙaryar ku ta sha ƙarya, ku koma ko ku halaka.